Nishadi daga titi. Autan BBC Online TV. So ya sunan malamin da muke tare da shi? Okay, assalamu alaikum. Da farko suna na Abubakar Ibrahim wanda aka fi sani da Young Alhaji. To, ka shigo shirin mu wato nishadi daga titi. Muna so ka faɗi waƙar da kake so domin mu sa maka kabi. Okay, to shikenan ina so a samu waƙar Mr. Auta. Na'am. Suna Aga. Autan BBC Online TV. Aga. Bara mu ga wanda gidansu babu abba. Mukan muna da abba. Baba diyin babu abba. Ma Allah kana ruwa. Komai gidan ku gaibu ne in babu abba. Aga. Gazan da sai tage besti aga. Itawa ba ta da besti. Allah raba mu da besti. Amin. Budurwarka tana da besti. Sunan ka shawara ki in dai har tana da besti. Aga. Aga. Ga jiran inda bai da gemu. Ni kam ina da gemu. Allah kara mana gemu. Saurayinki bai da gemu? Yanki jalla in bashi da gemu. Kina ruwa. Aga. Bara mu ga waɗanda suke so su. Mun gode da kallon tashar Autan BBC Online TV. Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.